wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Duk wanda ya tuba kuma ya aiki na gari, tubansa yana ga Allah subhanahu wata'ala. Hakika da mutum ya rayu cikin barna, gwara ya mutu cikin shirya, ko da ku kashe shi za a yi. Inna, wannan nanar taki ba nanar da kika sani a da bace. Allah ya nuna min yace yake tsare masu binsa da gaskiya. Da idona ya nuna min masu binsa da gaskiya ba sa zuwa ƙasa. Yanzu zuciyata ta koyi gaskiya, ta rabu da dukkan wata barna. Lallai Ubangiji na yana jina, kuma yana sauraro na, kuma yana kallon duk abin da ke zuciyata. Wallahi, tallahi, Allah baya taɓa tozarta masu gaskiya. Ni kuma na tuba da gaskiya. Wannan yaƙinin yasa na san babu abin da zai faru da ni. Muddin Ubangijin talikai yana ganin aikina. Inna, babu wanda zai kai labari sai waɗanda suka tuba, suka ba Ubangiji, suka gyara halinsu na gaskiya. Ya dace ya samu wani ba zai kuka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba ya duban Izza in ba shi zai yi ba. Don haka wanda za shi gaban Ubangiji, menene zai zame masa abin tsoro? Haka ne Nana, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaskiya Nana. Allah ya miki albarka.